ba, na yi gefe ne nake gani koya oho. No, normal kake, normal. Alhamdulillah. A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik wa akrim ala khairi khalqika Muhammadin al-fatihul lima ughliq wal khatimul lima sabaq nasirul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi al-adharil akhyaril ma'sumin haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Yan uwa masu sauraro da bibiyar mu a wannan shafi mai albarka, muna muku sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda muka alƙawarta muka kuma sanar cewa a yau insha Allahu muna tare da ɗaya daga cikin malamanmu wanda za mu tattauna da shi akan maudu'i na al-Imam Hassan alaihi salam a mahangar sunna, wanda wannan maudu'i ne mai matuƙar mahimmancin gaske wanda ya kamata al'umma su bibiya. Da haka muna roƙon 'yan uwa da su taimaka su yi sharing ɗin program ɗin domin ya je zuwa inda ya kamata saƙon ya isa. Insha Allahu kafin mu shiga cikin program ɗin kai tsaye, bari mu buɗe da 'yan baituka na al-Imam Hassan al-Mustafa alaihi salam, sannan kuma idan mun dawo insha Allahu za mu gabatar da malam domin mu saurari jawabi daga gare shi. To a ɗan mana haƙuri kaɗan insha Allahu, yanzu na'urar tamu ce sai a hankali. To insha Allah ina ga muna iya farawa kafin mu sami waƙan ta zauna inda muke so, don kada mu ci lokutan su malam da kuma masu sauraron mu. Kamar yadda muka gabatar cewa muna cikin waɗansu kwanaki na haihuwar babban jikan manzon Allah al-Imam Hassan al-Mustafa alaihi salam, wanda akwai buƙatar al'umma da yawa san wane ga masu aljanna su ne masu kausara. Sayyidina Hassan dan Imam Ali madogara. Ga masu aljanna su ne masu kausara. Sayyidina Hassan dan Imam Ali madogara. Allah Ubangiji kai mun farin jini, in ka so ka juya shi sai ya zamo bakin jini. Roƙo nake Rabu dan Maula ya Hassani, yayan bakin ciki ka daɗa mun farin jini. Ga masu aljanna su ne masu kausara. Sayyidina Hassan dan Imam Ali madogara. Allah da to salati gun sayyidil kauni, sayyidina Muhammad Rasulillah farin gani. Ai tamar salatin da har sai babu ta gani, ka saka da alihi ƴaƴan Zahra kuma jini. Ga masu aljanna su ne masu kausara. Sayyidina Hassan dan Imam Ali madogara. Bayan salatin da nai wa nabi 'yan uwa,
to yanzu zan tsaya rabi'i in yi gaisuwa, in yi addu'a ga haja'an da sa'ada tsohuwa. Ya shehu jilani na zo miƙa gaisuwa, da shehu tijjani ya ji kan farar uwa, da shehu barhama da shakki bari magarkuwa, da shehu kullatiya da sharifu farin ruwa. Ga masu aljanna su ne masu kausara, sayyidina Hassan dan Imam Ali madogara. Na gaida kan shehu Fodiye ya mujaddidi, kaka ga shehu zakzaki babban mujahidi. A zamanin mu zakzaki kai ne mujaddidi, kai manni izini in yaba Hassan al-Sabadi. Ga masu aljanna su ne masu kausara, sayyidina Hassan dan Imam Ali madogara. Ya dan Aliyu kofar ilimin Muhammadu, ya daga Zara'u ‘yar annabi Muhammadu, jikan Muhammad Rasulullahi Ahmadu, ya wanda annabi ya sasa a bargo su hudu. Ga masu aljanna su ne masu kausara, sayyidina Hassan dan Imam Ali madogara. Kuma kiyunku ya san ku ne farin gida, ‘ya'yan Batulu ku ne ‘ya'yan cikin gida. Manzo ya ce su Hassan da Husaini sayyida, shababi jannatu maza ku shigo cikin gida. Ga masu aljanna su ne masu kausara, sayyidina Hassan dan Imam Ali madogara. Lallai Imam Hassan matsayi. To alhamdulillah, babban bakon da muke tare da shi a yau ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu, ɗaya daga cikin muryoyin Ahlul Bait alaihimu salam a wannan lokaci. Sunan shi ba ɓoyayye bane ba, fuskarsa sananniya ce, shine Fadilatu Sheikh Al-Muballigh Tahir Umar Suleiman daga ƙasar Bauchin Najeriya. Akarmakallahu, a madadin masu bibiyar mu, muna muku sallama da barka da zuwa wannan shafi naku a karo na farko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ta Allah gabata malam, al'umma da yawa daga lokacin da aka ce Al-Hassan al-Mujtaba alaihi salam, abin da ke zuwa kwakwalwansu shine jika ne na manzon Allah. Mu a wurinmu ‘yan shi'a imamiyya isna ashiriya, Imam Hassan shi ne halifan manzan Allah na biyu, shi ne ya biyo ci gaba da aikin manzan Allah bayan mahaifinsa Amirul Muminin. Kuma aka cire Amirul Muminina babe matsayi da isar da ta kai shi, kuma wajibi ne bin shi da girmama shi da yi masa biyayya, da karɓar addini a wurinsu. Shin ya lamarin yake na Imam Hassan daga wajen ‘yan uwanmu ahlus sunna? Za mu so mu ji wannan daga bakinku akarmakallahu. Falyatafaddal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الخلق وأعز المرسلين، البشير النذير السراج المنير الطهر الطاهر الضر الفاخر، العلم الظاهر المحمود الأحمد العبد المؤيد الرسول المسدد المصطفى الأمجد الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين وأصحابه المنتجبين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مجددا ina sake gaisuwa irin ta addinin musulunci a gare ku, musamman kai jagoran wannan shiri da kuma dukkan wadda suke bibiyan mu a yanzu da waɗanda nan gaba ma za su bibiye mu. Ina taya mu murna da haihuwan
wadda manzan Allah ya yi matuƙar farin ciki da haihuwarsa, wadda manzan Allah ya buɗe farin cikin samun jikoki da shi, wato shine al'imam Hassanul Mujtaba. To al'imam Hassanul Mujtaba kusan zan iya cewa sunnatan wa shi'atan a wurin 'yan shi'a da 'yan sunna kusan duk an yi ittifaki a kansa. Allahumma illa akwai wasu abubuwa ne waɗanda suka ɗan bambanta. Bai wuce wasu shubuhohi da ake samu wasu sarakuna waɗanda suka yaɓa masa saboda suna so su zubar masa da kima da mutuncinsa. To za ka samu a irin waɗannan abubuwan ne kawai aka bambanta tsakanin shi'a da sunna. Misali in abin in fara da wannan abun ne sun ce kamar misali kadiyan suna cewa shi mitlaq ne, sun rubuta a tarihinsu shi mitlaq ne, wato mai yawan saki, kathirun zawaj ne, mai yawan aure ne. Za ka samu mu ba mu yadda da wannan ba, saboda akwai zubar da kima da mutunci a cikin wannan abu da aka kawo din. Wai har ma ana ce Imam Ali yana zuwa yana samun mutane yana ce inna ibni hadha fa huwa mitlaqun fala tuzawwiju, wannan dan nawa mai yawan aure sake ne, kar ku auren masa da ya. Wai su mutanen sai su gwasa shi Imam Ali, wai sai su ce mu muna so mu aurar masa saboda muna so mu samu zuriya da annabi. Kaga kamar irin wannan abu ne wanda yake ba tabbatacce ba, anan mun samu safani. Da kuma kadiyar sulhu da aka yi da sauransu. Amma in ka cire wannan zan iya ce ma sunnatan wa shi'atan dukkan al'amurra da suka shafi falala da daraja da kima ta Imam Hassan al-Mujtaba, to kusan zan iya ce kashi 95 an yi ittifaki a kai, sai dai irin ƙananun abubuwa waɗanda ba su wuce nan da can ba haka. Lallai manzon Allah ya fara samun jikoki ne daga kan al'imam Hassan, duk da manzon Allah a istilahi yana kiransu da ‘ya'ya, amma a yare da al'ada jikoki ne. To shi yasa mukan ce jikokin annabi, wata mu ce ‘ya'yan annabi. In mun ce ‘ya'yan annabi muna nufin a istilahi, saboda manzan Allah ya faɗa inna ibni hadha, ko kuma manzan Allah da kansa ya faɗa wa abna akum. Saboda haka istilahi ‘ya'yan manzo ne, amma a yare da al'ada tunda ‘ya'yan ‘yarsa ne to sun kasance jikokinsa. To a al'adance muka ɗauka za mu ga cewa manzan Allah ya fara yin farin ciki ne ta hanyar samun al'imamu Hassanul Mujtaba. Lokacin da aka gaya wa manzan rahama, lallai ‘yarka Sayyida Fatima alaiha salam ta haihu, sai ya zo da sauri, sai ya ɗauke shi, sai ya canza masa mayafin da aka shimfiɗa shi daga wani kala zuwa fari, ya ɗabbaƙa masa abubuwan da ake ɗabbaƙawa ma ‘ya'ya. Wato in abun mu yi bayani ne sai mu ce a jikokin annabi wadda manzan Allah ya fara masa kiran sallah a kunnen dama, ya yi masa ikama a kunnen hagu, ya yi masa addu'o'i masu albarka a jikoki, shine al'imam Hassan. Saboda haka dukkan wani wadda manzan Allah ya masa daga cikin jikoki to ya bi bayan al'imam Hassan. To al'imam Hassan bayan manzan Allah ya mai wannan addu'o'i ɗin, ya kira shi da sunansa, ya ɗabbaka wannan sunna ɗin wadda yanzu za ka ga ma'al'asafi shadid mutanen mu bai cika ɗabbakawa ba, shine me a yi aski ma yaro
dan aka mai aski gashin sai a ɗauka sai a auna da nauyin dirhami sai a yi kyauta da kuɗin, wanda sunna ce mai ƙarfi kuma manzo Allah ya ɗabbaka wa al-Imam Hassan. Me yasa muka ɗauko daga nan? Ina so ne in ce al-Imam Hassan alaihi salam tarbiyya ne kacokaf na manzo, imma tarbiyyan da ya samu kai da ya samu ta hanyar wasita, kamar yadda manzo ya tarbiyyantar da Fatima Zahra alaihi salam da Imam Ali alaihi salam, su kuma suka tarbiyyantar da wa Imam Hassan. Kaga dai in ka duba tarbiyyan da ya samu a wurin Imam Ali da As-Sayyida Fatimatu Zahra, duka su ma waɗannan tarbiyyan daga manzo ne kai tsaye. A nan ne nake so in dan tsaya in ce akwai masu cewa in ka ce ga wani sahabi ya aikata wani abu kaza wanda kuma bai dace ba, to zaka ji akwai masu cewa a'a kana so ne ka soki manzan Allah, saboda ya za a yi waɗanda manzan Allah ya musu tarbiyya ka ce ba su yi kaza daidai ba ko kaza da suka yi ba daidai ba ne. To sai mu yi aron kalmar su a nan mu ce in har waɗancan sun cancanta, to ga waɗanda su sun fi waɗancan ɗin cancanta, saboda da gaske ne manzan Allah ya tarbiyyantar da sahabbansa kuma ya yi iya bakin ƙoƙarinsa. Don haka ne idan ka samu wani sahabi ya kauce, ba taksir ɗin manzan Allah ba, a'a ba matsalar daga fa'iliyatul fa'il ba ne, matsala ce daga ƙabiliyatul ƙabil. Saboda a ƙa'ida an baka, da aka baka ka ɗauka, idan ba a baka ba matsala daga fa'iliyatul fa'il. In an baka ka gagara ɗauka ko baka ɗauka daidai ba ko ka ki ɗauka, ya zamo daga fa'iliyatul fa'il, in muna so mu yi magana da yaren Hausa. To ala ayyi halin su waɗannan sun samu tarbiyyansu ne ba irin yadda sahabbai suka samu, sun samu sama da na sahabbai. Domin sahabi idan ya zo fadar manzan Allah ko majalisin manzan Allah, shikenan ya zo, duk abinda manzo ya faɗa zai ji. Amma in ya tafi gidansa fa yana tare da manzo, a to amma su wayannan ba haka ba. Imam Ali alaihi salam an tambaye shi me yasa kafi kowa yawan hadisai, yace kuntu iza sa'altuhu an ba'ani wa iza sakattu ibtada'ani. Na fi kowa yawan hadisi ne saboda idan na zo na tambayi manzo yana ban amsa, idan na yi shiru yakan zo ya fare ni ya ce to kaza kuma shine kaza kaza kaza. Ya kasance tun kafin a turo manzo da annabta yake bin manzo a bayansa kamar yadda ɗan akuya ke bin mahaifiyarsa. To daga nan ne ya nemo nasa tarbiyyar, kuma ya zo ya sauke maɗansa Imam Hassan, kuma Imam Hassan ya ɗauka, kuma ya samu ƙari da na manzan Allah kai tsaye. Al-Imam Hassan alaihi salam ya kasance ba kawai kwaikwayon ɗabi'a ɗin ba, halkan ne wa kulkan, da ɗabi'un da halittar dun na manzan Allah ne. Saboda ya zo a tarihi na ahalin sunna cewa Abubakar yakan zo ya ce, ya ɗauke shi tun yana yaro ya ce, bi abi shabihun bi nabi la shabihun bi Ali, ko laisa shabihun bi Ali. Wannan bawan Allah Imam Hassan yana kama da annabi ne, ba da Ali yake kama. Kenan wannan kama da manzan Allah wadda As-Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salam take da shi, yayi intikali zuwa ga ɗanta Al-Imam Hassan Al-Mujtaba.
To Akramaka da ya zamo Allah, cewa wannan maganar Abubakar da ka faɗa, Khalifa Abubakar na farko a duniyar sunna ko ko wani Abubakar din ne? Khalifa Abubakar don shine ai suka yi rayuwa tare, shine yake ɗaukan Imam Hassan yana yin waɗannan ƴan baitoci din. Wannan sananne ne a dukkan tarihi, ba bukatan ce maka ka duba kaza ko kaza, kawai yi sacin din wannan zaka ga masadir la tu'addu wa la tuhsa. Yau a ce kana kama da manzon Allah, walwaluwar daraja ce. To balle kuma a ce kama da manzon Allah halkan ne wa hulkan wa mantikan, kama da manzon Allah ne ta fuskacin kama na hali ɗabi'a kenan hulkan, da halkan kuma halitta, da mantikan da yadda annabi yake magana. Shi yasa idan ka binciki tarihin al'imam Hassanul Mujtaba za ka samu an ce ya raba dukiyarsa a rayuwarsa su biyu. Me ake nufi? Ana nufin zai zo ya tattara dukkan abin da ya mallaka ya ba mu Allah. Ya zama yanzu bai da komi. Daga baya dukiyar zai sake taruwa kuma ya sake yayi so biyu a rayuwarsa. Kada ka jawo mu aya wala taj'al bismillahir rahmanir rahim wala taj'al yadaka maglulatan ila unkika wala tabsutha kullal basti. Kada kawo mu wannan aya a muhallinta haka a imani irin na waɗanda ba su Imam Hassanul Mujtaba ba haka. Amma irin su al'imam Hassanul Mujtaba da wasu annabawa sun yi haka, su ɗibi dukiyarsu gaba ɗaya su bayar ma'ana. Shi yasa ake kiransa da Karimu Ahlul Bait. Allahu Akbar. A cikin Ahlul Baiti a kira shi da Karim. Subhanallah. Wannan wani irin karamci ne haka. Babu wani daga cikin ahlul baiti face yana da karamci, to amma an khassase an keɓance shi da ambato da kiransa Karimu Ahlul Bait, mai karimci daga cikin ahlul baiti. Karamcinsa ba irin nawa bane, ba irin naka bane, waɗanda muke yin karamci ga waɗanda muke so, ko muke yin karamci ga waɗanda suka mutunta mu. Shi yana karamci ne ga ɗan adam, annasu iyalullah wa aqrabuhum ila Allah anfa'uhum li iyali. Mutane wannan mutumin musulmi ne ko ba musulmi ba, a musulmin mabiyan ahlul bait ne ko ba mabiyan ahlul bait ba, iyalullah irin su ne waɗanda suke bayarwa ba don kana son su, da kai da kake son su da wanda yake kin su a wurin bayarwa ba su da bambanci. Shi yasa yake gaya ma wancan ashami, bayan wancan din ya zage shi ya ci mutuncinsa, sai yake cewa da ka zo gare mu za mu ciyar da kai, mu tufatar da kai, mu yi ma kaza, mu yi ma dukkan ayyukan alkhairin. Wannan abun ya fito ne bayan me? Bayan zaginsa da yi, wadda inda ni da kai ne wala Allah mutum yana yawanci akaramakallahu to wannan akaramakallahu shikenan sai mutum ya kai wani yana girmama ni, shikenan duk lokacin da wata dama ta samu shikenan bari in yi masa abu don dama yana girmama. To shi ba haka bane. Wurin bayarwa bai da bambanci da makiyi da masoyi. Wannan shine sai aka ambace shi da karamci a cikin me? A cikin ahlul baiti alaihimus salam. To karamcin ne kawai? La wallahi. Komi ne.
suke da shi. In an zo ɓangaren karamci ne sai mu ce to suna da karamci ma. In an ɗauko wani abun nan ma sai ka ga babu dama ne. Waɗannan su ne. To al'imam Hassanul Mujtaba ya kasance mazlum da ma'anar kalma. Da ma'anar kalma. Zalincin da al'umma suka masa, hatta wasu daga cikin mabiyan su ma sun masa wannan nau'in zalincin. Tunda dai mutumin nan wadda ya gagara gano sunnar Allah da falsafa irin ta sulhu, kuma wai yana cikin mabiyansu ne, amma ya iya buɗe bakinsa ya ce, Assalamu alaika ya muzillal mu'minin, al'iyazu billah. Aminci ya tabbata a gare ka ya mai kaskantar da muminai. Alhali, ta ya zai zamo mai kaskantar da muminai? Alhali ya kwaikwayi kakansa manzan Allah ne. Alhali wannan sulhun da ya yi a lokacin abinda Allah yake so kenan. Saboda haka daga cikin waɗanda suka zalunce shi hatta mu da muke da'awan mabiyansu ne. Wala Allah sai ka ga muna iya nuna cewa lallai kamar al'imam Hussein ya fi shi jarumta. Alhali bai fi shi ba. Bai fi shi ba, in ya kai shi to bai fi shi ba. Za ka samu mai irin wancan tunanin ya takaita jarumta ne cikin yaƙi kawai. To mu ɗauko jarumta cikin yaƙi. So nawa manzan Allah ya naɗa Imam Husaini ya zama komanda. Amma yana naɗa Imam Hassan a matsayin komanda. Kuma a ƙa'ida ba a naɗa komanda wanda yake ba shuja'a. Mai shaja'a ba a naɗa komanda ya zama bayi da jarumta. Mu mun tafi ne akan cewa kowane ɗaya daga cikin a'imma alaihimus salam yana da wazifarsa wadda Allah ya ɗora masa zai yi. Kuma wannan wazifar Allah ita yake so ka yi, ko da za ka iya akasinta. Kamar yadda ba wai Imam Hassan ba zai iya sama ko kamar yadda Imam Hussein ya yi ba ne. Ba a rubuta masa yin haka ba. Kamar yadda manzan Allah a matsayin mutum ɗaya ya yi sulhu ya yi yaƙi. Kenan, don an samu mutane biyu ɗaya ya yi sulhu ɗaya ya yi yaƙi, sai dai mu ce to kowa ya yi aiki da abin da annabi ya yi. Saboda haka al'imam Hassanul Mujtaba ya kasance mazlum ta yadda hatta mu muna ganin kamar lalle wannan bawan Allah ba gwarzo ba ne kamar Imam Hassan, ai kamar Imam Hussein alaihi salam. Ni kuma ina cewa gwarzo ne kamar sa in ma bai fi shi. Sai dai Allah bai rubuta masa yayi yaki ba, sai rubuta masa yayi sulhu. Ta yaya? Akwai ka'idoji na yin yakin wadda da an cika da zai yakin, sai ba a cika ba, sai zamo yanzu me taklif ɗinsa shar'i shine ba zai yi yaki. Kamar yadda dai za mu ga ɗa ga Imam Hussein al-Shahid, ɗansa Imam Zainul Abidin. Zainul Abidin a gabansa aka yanka mahaifinsa da danginsa da kowa nasa. Amma duk da haka sai Allah ya ce ka je ka yi ta bauta, sai an kira ka da Zainul Abidin. Kada ka ce bai yi jihadi ba. Aslan in ka ce bai yi jihadi ba to baka san ma'anar jihadi.
kayi ingizarin jihadi da yaƙi, alhali yaƙi ƙaramin jihadi ne daga bakin manzan Allah. Lokacin da aka je yaƙi aka dawo, muminai suka sha wahala, suna cikin raɗaɗin wahala sai manzan Allah yake ce raja'na min jihadil asghar ila jihadil akbar. Mun dawo yanzu daga ɗan ƙaramin yaƙi, yanzu za mu shiga ne babban yaƙi. Suka ce jihadil asghar, mu buga a buga mu kashe a kashe mu. Yace sai suka nemi su ji wani yaƙi kenan wannan al'akbar din, wani jihadi ne al'akbar din wanda ya fi yaƙi. Sai manzan Allah ya ce jihadun nafs, yaƙi da zuciya. Zuciyarka tana son ka yi zalunci, ka ce mata naƙi. Tana son ka yi ƙarya, ka ce mata naƙi. Tana so ka aikata wani abu mummuna, ka ce mata naƙi. Saboda haka lokacin da mutanensa aka samu matsala daga gare su, in abin in sake amfani da wancan kalmar ce, lokacin da mutanensa aka samu fashal a ƙabiliyatul ƙabil, ya zama abun ba zai yiwu ba, sai koma zuwa ga jihadin da ya fi girma, shine jihadun nan. Tun jihadul asgar ɗin wa'ancan adadin jama'a da ƙa'idodi da sharuɗa duk ba su cika ba, sai koma zuwa ga shurut, aka shimfiɗa shurut na sulhu. Ya nuna wa Mu'awiyar shi jikan annabi, ya cika dukkan sharuɗan da aka yi. Al-mu'minuna ala shurutihim wa aufu bi ahdi ufi bi ahdikum. A cika alƙawari, ya cika alƙawari. Shi kuma Mu'awiya ya hau kan karagar mulki, ya kuma hau kan mimbari, ya ce na take wayannan sharuɗa kamar yadda na taka wannan mimbari. Wadda daga cikin sharuɗa da al'imam Hassan ya shimfiɗa wa Mu'awiya akwai cewa idan ka zo mutuwa ba za ka karɓi bai'a maɗanka ba, wato za ka bari mutane ka bar abin haka kawai. Saboda in aka bar abin haka dole Imam Husaini shine zai yi khalifanci. Ya ce ya yarda da wannan. Sannan daga cikin sharuɗa akwai cewa zai yi aiki da littafin Allah. Ya ce ya yarda da wannan. Daga ciki akwai cewa zai daina kashe mabiyansu 'yan shi'a. Ya ce ya yarda da wannan. Amma da ya zo ya hau kan mimbari, ya ce ya take waɗannan sharuɗa. Wasu sai suna ganin kamar lallai Imam Hassan ba gwarzo ba ne. Alhali gwarzo ne daga cikin gwaraza. In abu in sake komawa ne ga abin da na ba da misali a farko, na cewa ana ce wai Imam Hassan mitlaq ne ko kasirun zawaji ne. To kafin yanzu in kawo wannan ishkal din rufe da ita, sai in ce wane ne Imam Hassan ne? Bai tsaya kawai a jikan annabi ba, don annabi yana da jikoki. Shi ne dai Allah ya bashi shugabanci a duniya da lahira. Ta yaya Allah ya bashi shugabanci a duniya da lahira? A duniyan nan dai manzan Allah ya ce Al-Hassan wal Husaini imamani kama au qa'ada. Da Hassan da Husaini shugabanni ne guda biyu, ko sun tsaya ko sun zauna. Sai shugabancin lahira shine maganan manzo da yake cewa Al-Hassan wal Husaini sayyida shababi ahlil janna. Da Hassan da Husaini shugabannin samare 'yan aljanna. Sannan su ne dai waɗanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cikin bautan Allah, yana taka tsantsan ɗin kada ya saba musu ko ya fusata su.
an rawaito cewa manzo ya zo yana sallah ya yi sujada sai Imam Hassan ya hau bayan sa, suka ce ya hau wuyansa sai ya daɗe. Daga baya dai aka idar da sallah sai sahabbai suka ce to manzo Allah mun ga ka daɗe ko wahayi ke sauka. Ya ce Hassan ke bayana, ban so lokacin da na zo sauke shi ya yi kuka, don Allah bai so a fusata su. Kuma mun sha faɗa cewa waɗannan matsayoyi nasu ɗin ba sun samu ne kawai dan su jikokin annabi ba ne, saboda ai ba su kaɗai ne jikokin. A'a, sun samu ne saboda a cikin jikokin annabi sun cancanci wannan matsayi ne, sai Allah ya ba su. To shikenan, yanzu wannan ita ce shimfiɗa. Suna da wani matsayi na musamman na shugabanci a duniya da lahira, na cewa manzan Allah bai so ya fusata musu ko da yana cikin ibadar Allah ne. Wata ibada ce ta bi girma? Ita ce sallah. Al-musalli yunaji rabba, mai sallah yana ganawa da Allah. To shi manzan Allah a cikin ganawarsa da Allah ma bai fusata Imam Hassan, bai fusata Imam Hussein. Ba irin ka ce ne tunda bautan Allah ne to kowa ma, a'a, ka sani fusata Imam Hassan da Husainin fusata Allah ne. Saboda haka shi abinda manzon Allah yayi ma shi ma wani nau'i ne na ibada. To tunda haka ne sai aka zo aka ce mana mai yawan aure sake ne, alhali an ce shika shine abghadul halal ila Allah. Halal ne amma wacce tafi fusata Allah. Kenan abinda ake nufi a nan shine Imam Hassan wai duk da matsayin da ya samu na shugabannin samariya aljanna na kaza da kaza nan, wai yana yawan fusata Allah. Yi abghadul halal ila Allah, wato duk lokacin da ya shiga sai ya fusata Allah. To da fusata Allah ne zai keta waɗannan hijabai ya samu wannan matsayi? Wannan a hankalce kenan. Sai kuma mu ɗauko kadiyar, mu daka kadiyar mu ganta. Za ka ji suna cewa ko mata 70 ko 80 ko sama da 100, mu ce 110 wai ya aura a rayuwarsa. Haka suka ce. Mu kuma muka ce ƙarya ne, ya auri mata 6 ne. Akwai Ummu Bashir, akwai Ummu Ishaq, akwai Ja'ada bintil Ash'as, akwai Hafsa, akwai Hind, akwai Khawla. Su kenan. Da muka ce 6 ne mun kawo. Wanda ya ce ya auri mata sama da 10, albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Mun shirya mu rantse ƙarya ne. Kawo mana sunayen matan, tunda kai da awar ya auri mata 100, kawo mana sunayensu. Sai kuma in ka kawo sunansu ɗin sai mu maka tambaya, mu ce Allah sai ya aura masa mata duka aƙimai? Duka aƙimai marasa haihuwa, ba su haihuwa. Aƙalla in ya auri mata 100, in kowace za ta haifi 'ya'ya 2 ko 3, yana da mata, yana da 'ya'ya wurin 200 zuwa 300. To sai ya zama ba haka bane, ƴaƴansa ba su kai ko 20 ba, ba su kai ko 20 ba, amma aka zo aka ce kathiruz zawaji wal iyazu billah. Dama akwai hanyoyi na zubar da kima da mutuncin mutum in an ga ba yadda aka iya da shi, sai a rubuta wasu munanan abu a kansa, wanda wannan abu kuwa hatta manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai tsira ba, ballantana Imam Ali, ballantana al-Imam Hassan. Ya ishi mutane an ce iyayen annabi suna wuta, yana fitsari a tsaye, yana fifita wasu matansa akan wasu matansa, bal iyazu billah. Wanda duk wayannan ƙarya ne. Yana zuwa gidan wata mata ya zo ya kwanta a kan cinyarta,
yana zagaya matansa 9 ne ko 11 a dare guda. A dare guda yana zagaya mata guda 11 a dare guda, kuma aka ce ya ce a yi me, a yi kason a raba ɗaki, amma shi bai yi. Ka gani waɗannan abubuwan duk an faɗa a kan manzo saboda me, a zubar da kima da mutuncinsa. To an zo an faɗa a kan Imam Ali waye, sun ce Imam Ali ayar nan da take cewa wa kana al-insanu aksara shay'an jadala, Imam Ali ne wai. Suka ce wai abin nan Imam Ali wai ya kasance yana shan giya. Nace to ban san a wani gida ya koyi shan giya ba, tunda dai shekara 8 manzo ya ɗauko shi, a wani gida ya je ya koya. Ana so a ce a gidan manzo ne ya koya. Yamana ya ce yana sha. Aka ɗauko rubabben hadisi don a soki sahabbai, kuma waɗanda suke yin wannan abun suke damun mutane da cewa ana zagin sahabbai. Alhamdulillah ya zuwa yanzu masu hankali masu tunani sun gano ma in zagin sahabban ne, sun gano ma wa suke yi. Za ka ji mutum ya zo ya ce su Aliyu 'yan kulob. 'Yan kulob wato giyan ma zamanin sahabban a kulob ake zuwa a sayar. Ban san kowane sayyidi nan ne yake sai da giya a kulob din ba. Ya fahimta me ya wuce wannan zagi? Akwai wani zagi da ya wuce wannan? Amma ba a taɓa cewa ya zagi sahabbai ba. Sai dai mu da ba za ka iya kawo kalma ɗaya ba da muka faɗa na zagi, to mu kuma duk da haka muna zagin sahabbai. Sai in ce madalla da irin wannan nau'in zagin sa. To kaga Imam Ali kenan, shi ma an faɗa yana shin kaza yana kaza, ko a ce maka ya taɓa kusa ta Fatima. Za a ce ma ya taɓa kusa ta Fatima ne don in ya tabbata wani ya taɓa kusa ta Fatima sai a ce to ai in wani ya kusata ta, to ai dama mijinta ma ya kusata. To duk ana kawo wannan. To na Imam Hassan shine me? Shine aka ce shi mitlaq ne, kasirut talaq. Wai shi yana yawan fusata Allah. In dai har matan nan sun kai 100, to ina tsammanin ya fusata Allah ya kai 100. Amma duk da haka sai Allah ya masa tukuici da me? Shi shugaban samari yan aljanna ne tunda ka fusata ni. Wannan ba ta daidai da hankali. Sam a imma alaihimus salam, hatta waɗannan mata 6 da ya aura, ku lura da wani abu. Hatta wacce ta kashe shi fa suna tare da shi, suna tare. Haƙuri irin nasa, kuma ya san komi, ko sake ta bai. Sai aka zo aka ce shi mai yawan aure sake ne. Ba haka bane. In an samu wani malami mai yawan aure sake, kada ya makale da wannan abun da bai inganta ba din, ya ce to ai jikan annabi ma yana yi. Shi zai je canye ta aure sakensa shikenan. Ba cewa aka yi shika laifi ne, amma in yayi yawa ba. Suna da wata ka'ida wai al-makruhu ko mubahu, amma wartakabul makruhat haramu. Makruhi ɗaya wannan ba matsala, mubahi. Aikata makruhai da yawa haramu. To shi ma din ai makruhi. Saboda haka ba cewa ne idan mutum ya yi shi kayan laifi ba, amma mai yawan aure sake. Haba, wasu irin lalatattun mata ne haka wadda za su jawo lalatattun matan sahabbai ko 'ya'yan sahabbai da za su yi dinga yi majikan annabi abubuwan da zai sa yi ta sake su. Don na gwammaci garin jingina musu lalacewa a kansa. In kuma mun kaddara mun sallama jadalan cewa shi mitlaq ne, shi kathirul zawaj ne, shi to in har haka din ne, don ai ba zai yi haka kawai ya sake su ba ko ta yi sun masa laifi ne,
to wani irin laifi ne haka wadda har ya fi na ita wacce ta kashe shi ta ba shi guba saboda an ce za a ba ta tukwici. Saboda haka sai zama mazlum a ta ɓangaren masoya da ta ɓangaren makiya. Ta ɓangaren makiya kan hadith wala haraj duk abin da ya fito za su faɗi. A ta ɓangaren masoya wala Allah ba ma irin wancan wanda ya ce assalamu alaika ya muzillal mu'minin wala Allah iri na irin ka in ma ba a fito ga faɗa ba wala Allah wani za ga a zuciyar shi ya kuddare cewa lalle dai kan Imam Husaini dai ya fi jarumta. Inda shi ne yake a zamanin Imam Husaini aka ba shi wazifar Imam Husaini hakan zai yi. Kamar yadda Imam Husaini inda shi ne a zamanin Imam Hassan abinda Imam Hassan ya yi haka zai yi. Kuma dalili da zai tabbatar maka da cewa babu wani saɓani tsakanin al'imam Hassan da al'imam Hussein shine dukkan matakan da al'imam Hassan yake ɗauka tare suke da al'imam Hussein. Al'imam Hussein bai taɓa masa inkari ba cewa me yasa kai haka, wato Imam Hussein bai taɓa ce me yasa kai sassauci haka, bai taɓa yi. Saboda shi duk da imami ne a lokacin al'imam Hussein, amma imami ne bil quwwa, a yayin da shi kuma al'imam Hassan imami ne bil fi'il. Imami ne wanda nan gaba zai lokacin shi bai riga ya zo ba, kamar yadda lokacin manzo Imam Ali imami ne, amma imamancinsa ta fara imamun ne sakitun, imami mai yin shuru, saboda abin nan ɗinsa daurarsa ba ta zo wata. So ala ayi halin wannan shine al-Imam Hassanul Mujtaba wadda ya zo ya ɗabbaka abin da Allah yake so a ɗabbaka a bayan ƙasa, don ya zamo bayan Allah sun kwaikwayi irinsu. Da a ce Allah yana ce mana ku yi kaza ku yi kaza ku yi kaza, amma ba mu da dalili ko kuma ba mu da reference ko wasu mutane wadda suka gabace mu mu ce ma Allah ba za mu iya, sai Allah ya kawo waɗannan sai suka yi. Abin da ya rage ma kawai shine in ba za ka iya yin irin nasu 100% ba, to ka kwaikwaya abubuwan da suka yi. Su ma mutane ne, Allah bai yi su aljanu bai yi su mutane. Dan da Allah ya yi su aljanu zaka ce to Allah waɗannan aljanun da kai, ko kuma da Allah ya yi su mala'iku ka ce ai wannan Allah mala'iku ne, sai ka kawo mana mala'iku ka ce abinda suka yi shi za mu yi, sai Allah sai yi su mutane. Me ce mu kwaikwaye su? To alhamdulillah al-Imam Hassan al-Mujtaba yana daga cikin waɗannan bayin Allah wanda khalifa ne na biyar agun ahlus sunna, imami ne na biyu a wurin yan shi. Waɗannan Allah ya kawo su don su jagoranci al'umma, su nuna ma al'umma abin da Allah yake so su dora al'umma, don su zamo wasita na fai tsakaninsu da al'umma. Su al'umma a karan kansu ba za su iya kaiwa matsayi da za su haɗu da Allah su kaɗai ba, sai ta hanyar irin waɗannan bayin Allah waɗanda kuma su sun san Allah ɗin, su ne su kuma za su zo su haɗa bayi da Allah, su nuna wa mutane abin da Allah yake so, su nuna wa mutane abin da yake Allah baya so, don mutane su nisance shi. Wannan shine a takaice. Ban sani ba ko akwai tambayoyi da ake da su. Insha Allah ina ga kar mu ci lokaci sosai, haƙura da wannan sai wani lokaci insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Akramakallahu, bayani ya fita fes kuma alhamdulillah an amfana matuƙa da gasken gaske. Insha Allah akwai wasu 'yan tambayoyi nan da na tsinto na comment kaman guda 3 za mu karanta malam. Allahu mu'amma.
amfana da su. Kafin lokacin insha Allah bari mu dan saurari wayannan baitocin minti 1-2 sai mu dawo mu amsa tambayoyi insha Allah. To ba da. Waƙar ta ba mu matsala, ina da za mu kyale mu amsa tambayar mu kawai kan mu cinye lokacin. Ba da. Akar makalla wannan yake cewa wai ya ji wani hadisi cewa lokacin da aka haifi Imam Hassan al-Mujtaba, manzon Allah ya tambayi Sayyidina Ali wane suna za a sa mishi? Sai ce na sa mishi Harbun, saboda shi Sayyidina Ali yana son yaƙi, yasa ya sa masa Harbun. Sai manzon Allah ya ce shi kuma ya sa masa Hassan. Wai me gaskiyar wannan hadisi? To abin da ya fi tabbata musamman da mu a wurinmu, rabin abin ya tabbata shine cewa shi kansa Imam Ali alaihi salam ya tambayi Sayyida Fatima wani suna kika sa masa, tace lam akun asbaqa, ban kasance zan riga ka. Lokacin da manzo ya zo ya tambaye shi sai ya ce lam akun asbaqa, ban kasance mai riga ka, ba zan riga ka. To shi ma sai manzon Allah ya ce ni ma ba zan riga Allah, ni ma ba zan riga Allah. Can an jima sai Jibril ya zo ya ce al-aliyul a'la yuqri'uka salam wa yakhussuka bit-tahiyya, yake ce to amma ka sa masa sunan dan khalifan annabi Musa, a dan wasiyin annabi Musa, annabi Haruna ne a takaice, don kar mu ce wasiyi ya zamo akalla dai, tunda shi matsayin Imam Ali alaihi salam kamar matsayin Haruna ne abu Musa, ya ce to ka sa madan sunan dan annabi Haruna. Sai ce to menene sunan? Sai ce mishi sunan shi Shubba. Sai ce to ai mu Larabawa ne, wancan kuma ai ka san. Sai ce to ka sa masa suna Hassan. Wannan shine hakikanin abin da ya faru. Kusan tarihi zai zo da abubuwa, wasu ijabi wasu salbi, abubuwan da mu ya tabbata ya inganta a wurin mu kenan. Wannan shi. Wato sunan Imam Hassan din Allah ne ma da kansa yake a sa mishi Hassan. Allah ne. Wannan gabar na manta ne da na kawo tun a farko, don a san cewa a takaice da muke ce tarbiyyar manzan Allah ma tarbiyyar Allah ne kai tsaye kawai, tunda manzan Allah ma Allah ne ya tarbiyyantar da shi. Wannan shi. Akar makalla wannan shi kuma yake cewa ka ce Imam Hassan ya ba da dukiyarsa gaba ɗaya, amma kun ce menene rubutun nasa ne sai a hankali, kun ce an ƙwace musu gona don kar su samu kuɗi, kuma Sayyidina Ali bai tara dukiyar komai ba, a ina ya samu dukiya? To Allah Ubangiji ya yi rahama ga wanda ya wannan tambaya. In an ce, na farko dai ba mu muka ce an kwace musu gona ba, tarihi ne ya tabbatar da kwace gonan. Tarihin kuma shi tarihi ba ruwansa dama
da mazhaba. Saboda haka da tarihin sunna in akwai da tarihin shi'a duka sun tabbatar da karɓan wannan gonan. To amma yanzu kamar kai ne a cikin abubuwan da ka mallaka sai a kwace wani, wannan yana nuna kuma bayan nan ba za ka iya samun wasu daga wani wuraren na daban ba? A baya ɗan uwa, ai ba a ce maka su talakawa ne fitik yadda ba su da komi ba su da kowa ba, ba haka ba ne. Kai dai babban hanya na income nasu daga ciki akwai wannan, amma bayan wannan ba gun da aka ce kuma talakawa ne fitik ba su da koko. Sannan in ma talaka ne fitik ka kaddara bai mallaki komi ba sai dirhami 100, in ya zo ya bada dirhami 100 ya bada dukiyansa duka. Ka lura ma ni ba cewa nake maka yana da babban dukiya balle ka mun tambayan cewa to ina ya samu dukiya mai yawa irin wannan, cewa ne kawai ya raba dukiyarsa, in ma kaɗan ne dukiyar ya raba, in mai yawa ce in tsaka-tsakiya ce dai ya raba. Saboda haka wannan shine abin da dama ya kamata ka fahimta. Allah Ubangiji ya taimake mu. Aiwa, takar maka labarin mu ƙara guda ɗaya, ta ma tana da alaƙa da naga abin da ka faɗa ne, ya rubuta. Yake cewa ka ce Imam Ali an tambaye shi ya fi kowa sanin hadisai. Kana nufin bayan Abu Huraira da Sayyidatuna Aisha kamar yadda ya rubuta kenan, shi ne ya fi kowa hasanin hadisai, ko ko su ma ya fi su? Kuma ko a littafin Shi'a Sadiku Jafaru, yana so ya ce Jafaru Sadiq Sadiku Jafaru ya fi Imam Ali hadisai. Wannan tambayan ta yi ma'ana sosai, duk da ban ce akwai ladabi mai yawa a ciki ba, amma ta ba da ma'ana. To da farko abin da ke faruwa shine a wurin ku ne da Abu Huraira da Aisha suka fi yawan hadisai, amma a wurinmu Imam Ali ya fi su yawan hadisai. Haka ne, ɗaya kenan. Sannan na biyu, gaba ta biyu kenan, tambaya ta biyu. Cewa da kake ce Sadiku ya fi Imam Ali yawan hadisai, me yasa ka faɗa haka? Saboda zaka ji an ce an Imamu Ja'far Sadiq ko? To kai la'akari, bari in baka satar amsa. Idan aka ce an Imamu Ja'far Sadiq kuma zaka ji ya ce qala Rasulullah. Imamu Ja'far Sadiq ya yi zamani da manzon Allah ne? Bai yi zamani da shi ba, me yasa yake faɗa haka? Sai mu koma, amsa yana wurin abin da ya faru tsakanin al-Imamul Baqir da Jabir bin Abdullah al-Ansari, wanda yake shi sahabi ne na manzon Allah. Ya zo ya samu Imam Bakir, sai Imam Bakir ya ce qala Rasulullah, kawai sai ya kawo hadisi. Shikenan sai Jabir ya ce na ji kana ce qala Rasulullah, in za ka kawo mun hadisi ka ce mun daga wane sai kafin ka ce qala Rasulullah. Shikenan sai ya ce masa to an abi an jaddi an abihi, ya dangana dai zuwa ga annabi. Ya ce masa duk ranar da ka ji na ce annabi ya ce to da wannan silsilar ce wadda al-Imamu Ahmad, wadda ake mai lakabi da Imamu Ahlus Sunna, ya ce haza isnadun law quri'a ala majnunil la'afa. Wannan wasu silsila ce wacce da za a karanta akan mahaukaci da zai warke. Wato ba tangaran suke, ba wani matsare a ciki. Saboda haka yace duk ranar da kaji na ce annabi ya ce to da wannan isnadin. Don haka ka sani bawan Allah, duk ranar da kaji an ce Sadiq ya ce, ya ji ne daga babansa, daga kakansa, daga babansa har zuwa manzon Allah. Wannan shi ne.
To insha Allah ga wata malam muna godiya matuƙa da gaske. Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ta'ala ya amfana da abin da muka ji. Mu sani ba malam za mu yi amfani da wannan damar cikin minti ɗaya kamar yadda muke nema daga maluma. Allah ya gabata malam zamanin da muke mu masu wilaya ga Imam Hassan al-Mustafa wace nasiha za a yi mana ta ɗauka daga rayuwar ko da a dunkule ne sannan sai malam ya rike mana da addu'a insha Allah. To gaskiya a matsayin mu na waɗanda suke claiming suke da'awa cewa wai mu mabiya ahlul bait, to ina daɗa ce mana ba za mu amshi sunan mu na mabiya ahlul bait ba, sai mu iya bakin kokarin mu wurin bin ahlul bait. Kar ya zamo za ka iya bin su kashi 75 cikin 100, amma abin da kake yi shine kashi 30. In baka mai da hankali ba za ka sauka daga sunan shi ka zamo muhib, wato mai so kawai. Alhali ɗan shi'a shine mai so kuma mai bi. Saboda haka akwai bukatar mu kaɗa waɗannan wasiyoyi nasu mu ga me suka ce, mu iya bakin idan ka ji an ce ya kasance mai kyauta ka tambayi kanka kai haka kake, idan ka ji an ce ya kasance mai gaskiya ka tambayi kanka kai haka kake, idan ka ji ga wani imami ya kasance ta makiyansa suna yabonsa shin kai haka kake? Idan ba haka kake ba me yasa kake yaudaran kanka, me yasa nake yaudaran kaina da cewa ni mabiyansu ne alhali bana bin kule in kana so ka bi mutum, in kana so ka so shi ma so na hakika dole sai ka bi. Saboda haka ina kira zuwa gare mu da mu ji tsoron mu daina yaudarar kanmu. In za mu iya gaya ahlul baiti ne, to Allah fa ba za mu iya mai karya ba. In mu mabiyan ne Allah ya sani, in mu ba mabiyan bane na hakika Allah ya sani. Insha Allah ga wata malam muna godiya matuƙa da gaske Allah ya saka da alkhairi. Sai a rike mana da addu'a a to Allah muna roƙonka albarkacin manzonka da iyalansa, albarkacin annabawa da dukkan sauran waliyai naka. Allah ubangiji ka sa muna daga cikin waɗanda za a yanta a wannan wata mai albarka. Allah ka biya mana bukatunmu, waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, waɗanda ba su da lafiya Allah ka ba su lafiya, ƴaƴanmu da zuriyarmu Allah ka albarkace su, Allah ka ba mu lafiya da zama lafiya a ƙasar. Ana rabbuka rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Malam muna godiya matuƙa Allah ya saka da alheri. Allah ya saka lafiya. Hassanul Mujitaba ya mai martaba dan babban gida. Hassanul Mujitaba ya mai martaba dan babban gida. Hassanul Mujitaba ya mai martaba dan babban gida. Farkon lamuru sunan Kadiru, Rabbi Mutafiru lamru ubangida. Hassanul Mujitaba ya mai martaba
dan babban gida. Allah wahidu ahadun samadu rabbi lam yuladu wa lam yulada. Hasanul mujtaba ya mai maritaba dan babban gida. Ninka salatika ga mafi kairuka annabin arzika Ahmadu mai maka alihi ka saka tsara mubaraka Ali mai ɗaukaka Ali Muhammada. Hasanul mujtaba ya mai maritaba dan babban gida. Ku bugan tambura na yi wo shi'ira na yi wa itira rabi ban fikira na yi ba gare gada. Hasanul mujtaba ya mai maritaba dan babban gida. Yau murna muke duka ɗoki muke dan kubki muke gama aiki muke barka Muhammada. Hasanul mujtaba ya mai maritaba dan babban gida. Ya khadimatu fi sabariratu gani madinatu na zo walimatu kai ni